na ruwa da ni na kaji ko producer kamfanin bin ruwa da masu shirya kuna wani ko kamfanin bin ruwa da zanye yawa masu shirya fura-furai ko ina ta haɗuwa su rayu a shirin ba rago ba da yawa ba jahilai ba da yawa ko ina suna zuwa yan kamfanin su mai kyau yan gashi yan gashi birnin kanan dabo kamfanin na nan yawa yalla yi taimaka kamfani na bada yawa yawa caja fina-finai kuma ne ku ne gaba da Allah ba ta zuba karyar su mahansala kullum kawai gaba ku yi gaba yawa ɗallu kama yana so ya yi ga kamfanin don yana da tsauta kuma kuna da tsari kawa aka aikin ku daidai babu cin amana kawa aka alharuto aka kaga na oji na gani ma biki da guyin daga Allah ya yi ba ya ba kurkun gasi awa aka birnin Kano muka zo yawa jana hankali